A cikin daren da ya gabata, fadar shugaban ƙasar Najeriya ta sanar da sauke babban ministan tsaron ƙasar Muhammad Badar Abubakar. To sai dai waɗansu rahotanni da ke fitowa daga majalisar zartarwar ƙasar tana ayyana cewa akwai yiwuwar za a maye gurbin shugaban da tsohon hafsan hafsoshin tsaron ƙasar ma'ana Christopher Musa wanda ya ritaya. An bayyana yiwuwar naɗa Christopher Musa ne sakamakon wata ganawa a daren da na jiya wacce ta gudana tsakaninsa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sauke Badar daga wannan mukami dai na zuwa ne kwanaki biyu rak bayan shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci akan al'amuran tsaro da ke faruwa a faɗin Najeriya. Wanda shugaban ya bayyana ɗaukar sabbin matakai domin daƙile da kuma yaƙi da matsalolin tsaro wanda ke wakana a sassan ƙasar baki ɗaya. Ana ganin shugaban ya ɗauki gabaran waɗannan sauye-sauye ne domin matakan da ake ɗauka na sake inganta tsaro. Sai dai waɗansu masu ra'ayi fa na ganin matuƙar shugaban zai irin wannan sauye-sauye kamata ya binciki kujerar ƙaramin ministan tsaro wato ma'ana Bello Matawalle. Biyo bayan raɗe-raɗi da suke wakana akan kujerar ta ministan sakamakon waɗansu rahotanni da ke bayyana a kafafen sada zumunta da wasu kafafe na gidajen watsa labarai a kafofin sada zumunta. Sai dai harka wannan lokaci babu wata tartibiyar shawara ko kuma amsa daga fadar shugabancin Najeriya. Sai dai a bangare guda wasu fana gani cewa ma'ana babban ministan tsaro Badaru ya taka muhimmiyar rawa gurin ba da tasa gudunmawar a abubuwan da suka shafi al'amuran tsaro a Najeriya, inda ake ganin tamkar shugaban yayi riga fada ne gurin sauke Badaru sakamakon abubuwan da ya gabatar na aikace-aikace a lokacin da yake jagorantar wannan ma'aikata. Duk da haka ana hasashen cewa mahangar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ka iya kasancewa wani al'amari da ke yiwuwar samar da wani babban sauyi a Najeriya akan al'amuran tsaro. Duk da haka 'yan Najeriya na fata wannan sauyi zai samar da abin da ake buƙata na daƙile yiwuwar samun matsalolin tsaro a nan gaba, tare da fatan wani al'amari ka iya kasancewa tamkar tsamo wani kitse ne daga wuta, tare da fatan alkhairi ga wanda ya sauka da kuma fatan alkhairi ga wanda ake tunanin zai rike wannan mukami zuwa nan gaba.